sa cikin wannan aji. Wannan ita ce haɗuwa ta 19. A yau kuma za mu ga yadda ake coding na if da else if da elif a takaice. So gashi nan ina cikin pycharm, wato kuma python editor. A nan cikin ne zan rubuta code ina iya farawa da declaring variable in kira ta I, sai in sa mata abu a ciki kaman 10 in aje. Ina iya samun wata variable din j in sa mata kaman 20 a ciki in aje. Na sauko in samu tazara, sai in sa if, sai in bi shi da bracket, gaban bracket din kuma sai in sa column. Ga su na wannan digo guda biyun nan, wannan shine column, wannan bracket ne. A cikin bracket din nan ne ake saka condition kamar yadda muka gani a bidiyo na baya. So yanzu nan na bude bracket din domin in rubutu cikin sa. Ya isa I din nan equal to j, sai in sauko ƙasa, sai in sa body in shi. Idan wannan condition in ya zama gaskiya, shine za a yi abin da ke body in if. Kuma mun san ko me ke body, abin da ke ƙarƙashin if. So abin da kake so za ka sa ciki, ni na sa amma printing. Me za a min printing? String ne, gashi na rubuta quotation. A cikin quotation zan sa message ina I equal to j. Inda har yi wannan printing din, condition in ya zama gaskiya, I equal to j take. So I equal to j, gashi nan ya fito. Idan wannan condition in ya zama gaskiya, so I printing wannan. Idan condition bai zama gaskiya ba, nan ne kaɗai za a tafi else. In za mu tana else, shi baya da condition, za ka sa else, sai ka sa mai column, sai ka sa mai body in shi, sai ka rubuta abin da kake so cikin body in shi. A nan ma print function ne zan sa message they are not equal. Who are they? Su ne I da j. So sai in printing function, in running wannan program din, mu ga sakamakon da za mu samu. Ga nan run na danna nan ƙasa, ina tsammanin za mu samu error. Yawwa, dalili kuwa shine kun ga yanzu da ne running ba mu samu sakamako ba, yana ce mana syntax error, invalid syntax. So wannan aji mu tsara shi ne mu samu darasi guda biyu, mu ga yadda ake rubuta if, mu san yadda ake rubuta syntax na kowane programming. In za ku lura ya ce ma akwai syntax error, dai in ku samu wannan abun, wato kan tsarin rubutun da ake yi ba ku rubuta shi daidai ba. Zai kuma gwada muku a ina ne. Kun gana ya sa layi na 4, mu kuma sai mu zo nan mu ga ina ne layi na 4. Kun ga layi na 4 nan, ga abin da ke layi na 4 nan, a ina cikin layin 4 ke da matsala? A cikin bracket gashi nan, domin wannan arrow in cikin bracket ɗaya yake nuna mu, nan ne na sa matsala. So yan aji muke wannan matsalai, na sa I assigned j assigned to I. Wannan assignment operator ne, ba equal to operator ba a cikin Python. Assignment operator yana ɗauka abin da ke j ya sa shi cikin I. Wannan inda waje ne, ba cikin condition ba, lafiya lau ne. Amma condition abu ne wanda zai ke da sharadi. Wannan kuma ba sharadi bane ba, aiki ne. A ɗauko abin da ke hannun hagu na equal sign ɗin, ko kuma assignment operator ɗin, a sa shi a hannun dama. Wato a ɗauko abin da ke hannun dama a sa shi cikin hannun hagu. Abin da assignment operator ke a Python, idan ina so in gano in amfani da equal sign, shine zan sa su guda biyu. Wannan shine equal sign, ba assignment operator ba. Idan ka sa guda biyu, shine zai gwada wannan na dama da na hagu iri ɗaya ne. Idan sun zama iri ɗaya, to haka wannan ai condition ne, abu ne da kake aunawa, ba kamar wacce da magani ba na sawa abu ciki.
umarni. Wannan kuma condition ne da ake checking. In dai condition in ya zama gaskiya, a aiwatar da abin da ke ƙarƙashin if. In bai zama gaskiya ba, kawai a ta kai tsaye a yi abin da ke cikin else. Sai mu dawo, sai in ƙara da wannan program mu, sai mu gani me za mu samu. Yanzu kun ga ya mun rubutu na lafiya lau, babu wani jan rubutu a cikin output ina. Kun ga ya fito min they are not equal. Me kenan nan wajen wani print din cikin biyun nan ya fito min? Bai fito min wannan ba, wanda I equal to J. A sai fito min da wannan they are not equal. Me yasa na ga wannan print din ba na saman ba? Saboda condition din bai kasance gaskiya ba. Kamar yadda muka sani a baya, bidiyon mu na 18, cewa in condition ya zama gaskiya shine za a yi abin da ke cikin if. Idan bai zama gaskiya ba, a tafi else. Kuma I ba ɗaya take da J ba, I 10 ce, J 20 ce, kaga da not equal. So bari in mai da su equal din, sai mu gani zai fahimta. Yanzu na mai da I 20 J 20, kenan I equal to J gaskiya ne. Yanzu kamata mu samu wannan turancin a cikin output mu, ba wannan turancin ba. To sai in dawo in run program ina. Gashi nan ina running, kun ga yanzu abin da fito man I equal to J. Me kun ya ce man they are not equal. Yanzu saboda they are equal, sai ya fito man da wannan. So kun ga wannan shine ake kira if and else. Idan condition ya zama gaskiya a yi if, idan bai zama gaskiya ba a zo else a yi. To bari na tsakanin nan, bari ba tazara tsakanin if da else, na ake sa elif. Elif shi abu ne, function ne mai condition, wanda shi ana sa mai condition ba kamar else ba. Menene dalilin sa? Shi yana zama ne kadai bayan idan ka yi if. Ba za ka iya farawa da elif ba, sai ka sa if sannan ka sa elif. Wato idan kana da condition fiye da ɗaya, condition an farko if ke ɗaukan shi, kada mu manta da wannan. Idan kana da wani abun auna wai, baccin ka auna abun na farko, to shine zaka dawo ka auna shi da elif. In baka da wani abun auna, kawai ka tafi else, kamar yadda muka yi na farkon kenan. Yanzu muna da abun da zamu ƙara aunawa. Can farko mun ce I equal to J. Na ina iya cewa I less than J, wato I ba ta kai J ba. Idan condition ya zama gaskiya, me za a yi man? Sai a yi man parenting. Nika ƙara maimaita muku nan wajen, ni ina amfani da parenting ne don misali ya zama sauƙi. Za ka isa don abin da ke so, idan wani lissafi ne kake so a yi, idan condition ya zama gaskiya kaɗai za a yi condition ɗin, za a yi lissafin sai ka sa shi ƙarƙashin abu. Kowa menene da kake so. So na wajen ina iya rubuta wani message ɗin I is less than J. So kun ga wannan condition ɗin da na ƙara, wani abu ne, ma'auni ne na biyu, bacci an yi auni na farko. Program ɗin nan yanzu ina da 20-20. In ne running condition in farko zai satisfy ni, yamma printing. To shi yanda if yake aiki, duk inda aka samu match, wato inda aka samu condition ya zama gaskiya, to shikenan duk body in ya na za a tsaya, ba za a je else if ba, ba za a je else ba. Idan aka samu matsala a if ba a zama gaskiya ba, nan ne kaɗai za a ta elif. A diba condition, in ya zama gaskiya a aiwatar da shi, ba za a ta else ba. Idan bai zama gaskiya ba, a tsallake a je else. So kun ga wannan da yake aiki. Bari in sa yanzu mero ta 10 yadda take da, sai in zo in ronin. Ku danna pause ku gani idan za ku iya tantance wata amsa ce ya kamata ta fito. So yanzu gashi I da 20, I 10, J 20. Yanzu nan an ce da number iri ɗaya ce, I da J equal ne. Mun san ba equal bane ba, bai kamata ya toma da wannan ba, kuma ba shi na samu ba. I is less than J na samu, wato kan na elif kenan ya aiki. Me yasa na elif ya to man? Saboda I is less than J, kuma idan muka diba 10 ba ta kai 20 ba, condition ɗin ya zama gaskiya, ba za mu je else ba. Wannan shine a takaice. So kuma wani elif ɗin zaka iya samun fiye da ɗaya tsakanin if da else. Zaka iya ƙara samun elif tsakanin nan, ka sauko na ƙasa ka ƙara samun elif ɗin haka inda kake so. So wannan a takaice shine elif da else da if da elif da else a coding. Mun gode, ku tare mu a bidiyo na gaba domin mu ƙara samun darussa
wanda za su fahimtar da mu a sauƙe. Idan kuma akwai abin da kuke son ƙarin bayani ko muna da kisan kuna son mu gyara wasu abubuwa, kukan iya samun mu ta YouTube ko Facebook ko Twitter da Instagram domin mu gyaggyara muku matsalolinku in Allah ya yarda. Mun gode.